Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkamu da sake saduwa da ku a wannan tashi tamu ta Gaskiya 24 TV. A yau za mu kawo muku jerin jarumai mata 10 da ba ku san suna da yaya ba. Jarumai na Kannywood mata kenan. Kafin nan kada ku manta ku danna subscribe da kuma alamar karrawa don mu samu shirye-shiryen mu akan kari. Mun gode. Ina muka je? Iyo. Ina muka je? Iyo. Faɗa. Allah ya tsare ka. Allah ya albarka, Allah ya bada lada. Nan Allah ku safar da abokan banza na roƙe ka. Kaji a kula da kai a an ba da jira ba wani dan zai ta kai ta ci wajen. Ya san ma da ba wani ne da za a ko a kula. Allah ya tsare ka.